قدرك طلعته وجه جميل والشمس كبسمته ظل ظليل هو عبد الله سيد الخلق ومصطفى وحبيب الله خير مبعوث. يا زمن والكري to shi ne sai ake ta bincike wai me ya jawo wannan matsalar ne, me ya jawo kai ga dukkan alamu ka san ba daidai ake tafiya to gabar shi ne ƙur'ani nan da ake ta karantawa ake ta haddacewa abu ɗaya ake yi ba a yin abu uku a cikinsa, shi kuma ƙur'ani sai an yi abu uku sannan yake zamo ya amfanar an amfana da shi kuma Allah ya yarda da aiki kuma ya karɓa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan cikin suratul asr a dunkule a cikin cewa wani asr ina rantsuwa da zamani innal insana lafi khusr. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفى وحبيب الله خير